Salamu alaikum. Kai, zan ba a yi min sallama ba a gidana? Amma wani sani. Kuma baya ka taho da rawar You feel it? Yeah, yeah. That's so something. That's so something. aikinka me ke tafi da kai a cikin mashi. Me kake so almai? Ni akwai wani tsani a gaban mu yake. Ina so ne a guguguta min shi ya dawo mahaukaci kasuwan ya dawo nawa. Shi kaɗai ne nawa a duniya. Aikinka na musamman ne. Bari in yi magana da ajani ɗan kundalu. Kawo aikinka. Kirawo shi. Dan a yau nake so in ga an yi gurgita shi kaina. Ni ma kuɗi nake nema. Ba ni da komai. Iyalai na ba sa cin abinci. Na dare shine na safansu, na safe shine na ranansu, na rana shine na daransu. Ka rukuta min shi! Aikinka an gama. Bari in kira ajani ɗan kundalu. Ajani ɗan kundalu. Kada ka ji tsoro. Ɗan kundalu. Yaushe ne za a gama mai aikin nan shi? Ha, ya mai cikakken iko, gobawar haka an gama masa aikinsa, amma kamun nan zai zo da bahagon sauro, da gashin kuma, zai zo da tururuwa wadda ta shekara 50, da sauran kayan aiki, gobawar haka. Waɗannan abubuwan a sassauta min, ban san inda zan je in samu ba, amma akwai duk kuɗi wanda za a samu miliyan 3 zan liƙa ma. Kawo su, sannan kuma bayan an kammala aikin. Na gode ya shugaban bokayen duniya, ba bokan da ya fika a duniya. Na yarda da kai, kai ne guda ɗaya wanda na sani bokan duniya gaba ɗaya. Ha. Ya shugaban bokayen. Kaɗai ne zai iya biya ma bukatunka. Abin da zan Ha.